wallahi ban taɓa zama na yi abokin sana'ata tun da na fara harkar ba abin da ya damu ina nan da kika same ni a nan to bari in takaice wa mutane su sani na kan yi wata ina nan ya kaci na in je training din dawo nan je cikin muhallin gidana ne ko to haka rayuwa ta to ta yi zuwanka gidan yari ka haɗu da wasu mutane haka misali sabbin abokai za a ce ko wasu sabbin masoya ko kuma waɗanda suke son ka ba su samu damar ganin ka ba amma wannan ya ba su dama ko za ka yi mana ɗan ƙarin bayani da ƙwarai da gaske sosai tunda yanzu kamar a cikin ma ni tun da na je daga nan je ka can ban isa in je ni da ɗaya ba sai dole an haɗa ka da wanda yana gefe yana ya saboda me kan ka je ɗin mutane an tare da waye da sauransu so kowa kuma duk inda ka je ɗaga hannu ake ana fatan alkhairi duk inda ka je ɗaga hannu ake ana fatan alkhairi in ka wuce nan in kai nan ko ina kaga abubuwa daban-daban kala-kala kaga mai kyau kaga mara kyau sai dai a fatan Allah duk ya daidaita to yanzu dai muna batu ne na ita waka ta yiwu akwai wasu waƙoƙi a ƙasa da shi Naziru yake shirin fitar da su ko kuma ya gama shirya ko kuma yana rubuta wasu gaskiya a baya can da na je gidan yari ni ban yi tunanin yi waka ba amma dai wannan zuwan na ga abubuwan da ya kamata a farkar da mutane duka bacci a kai su sani ta yiwu kowane da yake da gudunmawar da zai bayar ba wai ta kuɗi ba ka fuskanci kenan akwai wasu abubuwa da suke buƙatar a sa masa hannu kenan ƙwarin da gaske abin da yake buƙata ba mutane wani abu suke lura kullum gidan yari bari in ɗebi abinci in kai ba wannan ce babban matsalar da na gano ba na gano wata matsala wacce ina ga mai bi in na faɗe ta mutane su mai da hankali a kai wanda suke da wannan hurumin na mai da hankali akan wannan abu in sun mayar insha Allah ina ga za a taimaki ƙasar nan da kaso mai ɗumbin yawa to ko za ka ɗan tsakuro mana kaɗan daga cikin wasu abubuwan da suka tsaya maka a rai a shi wannan gidan yari da gani to ka abu daidai da nan fara tsakurawa shi da na shiga an kai mu ɗakin da na fara zama dama za ka ji wani sel da ake muku maraba nan wallahi tallahi ina gaya miki ni abin da zan ce na gani duk da na kalla wanga wannan da ya wuce shekara 30 da kaza duk matasa ne shekara 20 da kaza shekara 20 da kaza shekara 30 da kaza to amma ta yiwu ba samu zarafin tattaunawa da wasu daga cikin su misali duka ai babu ni kin ganin da gani in dai na ga abu sai na tambayar ko haka ne duk wanda nake da ce kai lafiya duk na jiji amma me ka fuskanta abin da ya kai matasa abin da na fuskanta shine kawai a jira a ji awaka wato dai yanzu ka ba mu ka sa na dai gaya mu duk mai kyau da in ya saurara zai gane wallahi matasa ne duka a ciki wallahi matasa ne duka to masu kallon mu dai kamar yadda kuka ji za mu yi dakon ita wannan waka ta gidan yari da shi sarkin waka ya sanya mata suna a saurari waƙarsa da abubuwan da ya gano a gidajen a shi wannan gidan yari kuma kamar yadda kuka ji matasa su suka fi yawa a shi wannan gida to kuma menene za mu yi dakon ita wannan waƙar domin jin me ya kai su matasan gidan yari bari mu ɗauki kaɗan daga cikin saƙonninku da kuka aiko mana a shafin namu na Facebook kuma ga shi Naziru sarkin waka bari mu fara da Umar Nasir Muhammad ya ce Allah ya ƙara lafiya da ɗaukaka sarkin waka muna kan
kallon ka yanzu kai tsaye haka daga yankin karamar hukumar. Ita kuwa Nafisa Kabir ta ce to mu dai fatan mu Allah addu'a zamu yi Allah ya ƙara kiyaye mu haka, kuma kar ka damu wata ɗaukaka ce za ta ƙara zuwa maka insha Allah. To Naziru sarkin waka ya ji wannan sako naki. Shi kuwa Comrade Naziru Muktar ya ce daga jihar Zamfara karamar hukumar Maru, dan Allah menene gaskiyar labarin da ke cewa an kama shi, kuma wani laifi ya aikata haka da aka kama shi? Aminu Muktar Adam ya ce assalamu alaikum, mu dai muna fatan alheri kuma muna tare da kai a koda yaushe mai daraja malam sarkin waka. To ga dai tambayar da shi Comrade Naziru mun dawo kanta, menene gaskiyar wannan labari? Yana so ji daga bakinka. Labarin ya ce an ji labarin to sun wannan laifi ka aikata haka da har ya sa aka kama ka. ban aikata laifi ba, ana dai tuhuma ta da laifin fitar da wasu waƙoƙi da gaske ne shekaru shida ɗaya kuma biyar. Tunda in ban manta ba, bari mu tuna wa mai sauraro zai gane ɗaya shekara 5 ne, ɗaya 6. Ɗaya waƙar da na yi ma a cikin abu, a cikin CD, waƙa ce ta a shashayi. To ko za ka ɗan rera mana baitin haka? A'a, a shashayi kowace kowa ya san wace waƙa ce. A ta yi A wani shashayi waƙa ce wadda almost ta kai shekara 5 haka, da ba ɗan manta ba. Gwamnatin Kano a lokacin ta yi shekara 1 da wani abu a kan waƙa. Gwamnati mai ciki. To ita wannan to a cikin guda ɗaya akwai su. To yadda ka'idar take, su ɗan kasuwa ɗiba waƙoƙi kawai suke sai su ce mana muna son ka. ko riga kun yi ciniki kai da su Yau misali? ya danganta, wani kun yi ciniki wani kuma ba. Wani ma kawai ɗan Farisi ne fa haka kawai zai yi kayan sai zai haɗa ya fitar da abinsa. Kin gani? To shi zai zo ya ɗiba sai ya zagaye sai ce wannan nake so. Ya ce wannan yake so, sai ya ji wani zai zo da Kaduna ya siya, inda ya siya ne. Wani kuma a Legas kawai sai dai ga ya ɗiba. Kin fahimce ni? So kawai in ya je, in a Legas zai fita sai ya ce to bari in fitar da shi a Legas. So kin ga in Legas suna da wasu hukunce kamar dai ka yi odar kaya daga waje, za ka biya musu haraji, za ka yi musu license a nan, kamfanin ne za su biyo ka sima, kai za ka kayan ka. To haka tsarin yake. In ka ɗau actor ko mawaƙi ya ma abu, kai producer kai kake da ikon yin wannan, ka je ka marketing ka nemi riba. To ɗayan kuma wanda ake magana, gidan sarauta waƙa ce, fim ne ke kamar album ne, amma kamar akwai wata waƙa gidan sarauta, wannan waƙan ma gidan sarauta ina ga almost ta yi 10 years da yi. Ita wannan Waƙa ai in kin ɗau sidikan da aka kawo duka biyu, wani akwai waƙar da ta yi shi, wani akwai waƙar da tun mulkin da na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso aka yi shi ta ciki. To yawwa a ciki ba, kwama tala ne suke haɗawa. To amma idan wani ya zo shi in ya ga dama a yau sai ya ce yana son tsofaffin waƙoƙin nan, kawai sai ya haɗo su, sai ka ba shi permission, sai ya je ya nemi izini a wajen gwamnati, ya biya ta harajinta, shi kuma ya zo ya ba. Ka'ida ana tace fina-finai, amma ban sani ba ko ana tace waƙoƙi, wala ban sani ba. Tunda ake yi, duk waƙoƙi na da za a fitar da su da album da bidiyo, dole za ka ga an musu, za a ji san su a wurin rijista da su. So ban ni ba suke da kuɗi, to wanda suke kasuwancinsa, to in sun je yin tacewa ake me ake yi, wallahi ban sani ba, har yanzu ban sani ake yi ba. To
zuwan ita misali lokacin da ka fara waka akwai wasu dokoki da kuke bi kafin ku fara waka, misali kafin ka shiga harkar waka kukan shiga ku rijista da hukumar ne ko kuwa sai kun fara waƙoƙi daga baya kuke rijista? har yau ko kungiya ɗaya ce na taɓa rijista da ita Nollywood a nan arewacin Najeriya, amma ko kungiya ko Kannywood yan uwantaka ce kawai don mu baki ɗaya muka haɗe don muka zama Kannywood saboda mu kishi kawai na arewacin Najeriya, amma babu wata rijista wani zai fito ma da ta kaza ya ce ni na je na yarda da wasu ƙa'idojinsa na kaza na kaza ni ban taɓa yi ba, amma na tabbatar da je ina zaune a Kano, so duk sanda dan abin da ya dace in biya gwamnati haraji zan je in duk sanda in fim ne ni ne producing dan je in son sare in ce to ga fim ina na kawo duka ina wannan bin ka'ida saboda ai wannan dokar ta ce yau, amma wani rijista wani waye ni ban taba shiga ciki ba, don haka ba ma a taba kawo min ba wanda yake kawo. Kana so ka ce ita wannan hukuma ta ce ba wata rijista da kai da ita misali ko kuma sanin wasu dokokinta da aka gindaya muku ko kuma aka gindaya muku? Ai tun da na shigo ni ban taba jin gaskiyar magana an ce mun zo ga rijista ba, a wannan da ya tsukukun naji ana yin rijista, so amma da na tambaya sai aka ce ai wasu sharaɗai ne da kaza da kaza da kaza, sai ce to ai kaman ƙungiya ne, to tunda kaman ƙungiya ne kaga kenan abin zai zama cewa sai kana da ra'ayi ke, so in baka da ra'ayi ai ɗan ƙasa ne, kuma kundin tsarin mulkin da ya baka damar yin al'amuranka na matsayinka da ɗan ƙasa, duk dokokin da sansu take da su majalisa ce ta ƙirƙirar mata, so ka san wanda za ka baka zauna lafiya, ka san wanda in ka taka dole za a taɓa ka. To kamar yadda ka ce waɗannan laifuka da ake tuhumar ka amsa cewar kai baka aikata laifi ko ɗaya a ciki, akwai wani yunkuri da kuke yi ko kuma lauyoyin da suke yi akan wani al'amari misali na neman ɗaukar mataki ko kuma bibiyar al'amarin tun daga farko? Akwai wasu za ku ɗauko abin daga farko ne ko kuma kuna neman yin motsi a kai misali? Yunkurin ai matakin shari'a suka ɗauka ko, so shi matakin shari'a kuma duk wanda ya shiga da shi ya shige ka da shi ai ba wai maki ya nawa, to kai kuma duk ƙarfinka sai ka buɗe shi, amma ka tabbatar cewa in ka yadda ba ka yin ba, so muna da matakin kotu 1, 2, 3 sai ka tabbatar duk za ka iya jurewa, in wannan ta baka laifin za ka iya zuwa gaba, in wannan ta baka za ka iya zuwa gaba, in ƙarshe dai an baka laifin nan za ka haƙura ka ɗau laifin ka ba ka da hujja kenan ka yi, in kuma da hujjar ka ne ba kai ba wani abu ya shigo daban wannan kuma Allah ne ya dora ma kaddara ce sai ka ɗauka. To Naziru yanzu haka akwai waɗanda suke bibiyar wannan shafi namu daga jihar Bauchi. Mubarak Sunusi ya ce ina maka fatan alheri daga jihar Bauchin Najeriya. Sale Dauda Musa daga jihar Taraba ya ce Allah ƙara ƙarfin gwiwa sarkin waka. Shi kuma Yakubu Sani ya ce fatan alheri gare ka sarkin waka, Allah ƙara ɗaukaka daga Yakubu Sani mai kura. To Hamza Aminu kuma ya ce Allah taimaki sarkin waka daga Hamza Aminu Zaria City. Tambaya ce nake da shi, na samu labari a kwanan nan an ce gwamnatin jihar Kano ta aiki da kai gidan yari, to wannan kuma daga shi Hamza Aminu kenan. To ina fatan Allah ya sa wannan ɗaukaka ce ta zo maka. To iya abin da za mu iya ɗauka kenan daga masu sauraron mu ko kuma masu bibiyar mu kuma masoyan sarkin waka. Sai dai bari mu karkare da Suleiman Umar Minjibir daga Abuja babban birnin tarayyar Najeriya da ya ce na ji daɗi da na samu labarin cewa
ka samu iskar yanci, in ji Suleiman Umar Minjibir, kuma fatan alkhairi. To Naziru, za mu dawo ga batun ita wannan waka taka ta gidan yari. Daga nan zuwa wani lokaci masu bibiyar mu ko kuma masu kallon mu za su wannan waka za su same ta? Daga nan zuwa wani lokaci za ka fito da ita? insha Allah nan da lokaci kaɗan, ya danganta ai tunda kira ne za ka yi da mutane al'ummar musulmi baki ɗaya, koyaushe ya kamata ka yi, da ba wani abu bane, a saƙo ne za ka faɗar da zai amfanar da al'umma duniya. To muna so ka rera mana waka ko da guda ɗaya ce mai sauraro zai fi tabbatar da cewar da sarkin waƙar muke magana. Ko da na san ba za ka rasa bakan damiya taka ba. Kamar ni bari in yi misali, waƙar da na fara sanin Naziru ita ce waƙar da ya yi wa Sardaunan Dutse, ɗan autan Sardauna kenan. To ta yi kana da wata bakan damiya bayan a cikin waƙoƙinka akwai kuma da kai suna wani ta dalilin wannan waƙoƙin aka san ka da ita? Ni duk waƙa ta ina tashi ina ɗaukar ta ne yadda za ta zama bakan damiya. Kowace yake mata ƙoƙari, sai dai a waƙar da za ki ce wacce na fi tunƙaho da ita, so irin wannan waƙoƙin wanda suka kawo ma ɗaukaka kenan, da su ke kenan. Duk waƙar da zan yi na kan yawa ɓata lokaci in yi ta zan zama ina tutiya da ita. To misali, ya kake ji a lokacin da ka zo ka shiga studio, za a ce wato inda kuke buga waƙoƙi, a lokacin da kake rera waƙa ya kake ji misali? Ni in zan rera waƙa ina shan wahala, saboda har in tashi sai na yi rabin waƙar sai in ji ina son in yi waƙa, to sai na riƙe kaina da ƙarfi. Shi yasa duk wanda zai ce na yi masa waƙar, to za ki ga ya ce miki an ɗan jima ko an sha wahala. Duka wahalar ni ma jinta yanzu in na zauna zan yi waƙa sai in ji kamar ba na so, sai in zauna sai in tashi, sai in zauna sai in tashi, sai na zauna dai na ci kai yau dai waƙan nan ko ya zan yin ta sai in zauna ina. To yanzu dai masoyanka suna kallon mu na Facebook, kuma za su so su ji ko da baiti ɗaya ne da ya kamata ka rera wasu masoyanka, ba iya waɗanda suke bibiyar shafin Freedom ba. Akwai masoyanka da dama da ba su da hanya da za su ganka ko su haɗu da kai, amma a zuciyarsu suna jin ƙaunar ka saboda jin waƙoƙinka. Akwai wasu ta waƙa ko da baiti ɗaya ne yanzu ka rera musu da za su yi tunƙaho da shi, ko da baka faɗi sunansa ba za su san cewar wannan danni Naziru yayi wannan waƙar. Wai sabuwa? A yanzu kowace iri ce ka rera musu ko da baiti ɗaya ne. Ko sabuwa ko tsohuwa kowace iri. To bari in ɗau mai waƙa mai sama ne ga tanka, tunda mai sama ne yake babu mai waƙa mai sama zai baka ruwa. Mai waƙa mai sama ne ya yi ka, mai waƙa mai sama ne ga tanka, mai waƙa mai sama zai taimake ka, tunda mai sama ne yake babu mai waƙa mai sama zai baka ruwa. To masu sauraro, Naziru sarkin waka kenan kuka ji tattaunawar mu da shi ko kuma kuka kalli tattaunawar mu da shi, amma kafin mu sallama da ku za mu sake komawa domin ya rero mana ko da baiti ɗaya ne daga cikin waƙoƙinsa da yake tunƙaho ko kuma yake ji da su. Masu sauraro ko kuma masu kallon mu suna sauraron ka. Ba fa hana ni ba na yi aure, ba zai sake ki ba matata. Ku tambaye su sun shakin da ƙarin auren wanne yake da daɗi in an hana ya aure. To me yasa kai mana wannan waƙa? Ita ce daidai. To muna godiya sosai Naziru sarkin waka kenan kuka ji tattaunawar mu ko kuma kuka saurari kuka kalli kuma tattaunawar mu da shi, wanda muka kawo muku labarin cewar a kwana biyu da suka wuce wata kotu ta janye belin da ta bashi bayan da ta aike shi gidan yari.
a kuma yau ne wato juma'a daidai da ranar 6 ga watan nuwambar 2020 ita wannan kotu ta sake shi bayan ya cika sharaɗin da ta gindaya masa. Muna godiya masu kallon mu. Assalamu